Assalamu alaikum. Ga dai dama ta samu. Ina masu fama da cutar Olsa. Maza ko mata, to ga cibiyarmu ta mai addu'a traditional medicine. Ta shirya tsab wajen ba da taimako ga masu fama da cutar Olsa. Ina wanda Olsa ke yawan sa su ci akai-akai ko kuma yawan kumburin ciki. Kai ba ma nan ba, hadda waɗanda Olsa take hana su azumin watan Ramadana. To ga dama ta samu, cibiyar tamu ta mai addu'a traditional medicine center na farin cikin kawo baku maganin Olsa. Sahihi ne kana ingantacce ne, gashi nan cikin farashi mai rahusa. To ina masu siyan na ɗaya ko kuma sari? Muna sai da shi akan naira 500, kwaya 3 1000. Masu sari farashinku daban ne, za kuma ku iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka. 0800 62 92 9717. Za mu kai muku maganinmu a duk inda kuke. Sai mun ji ku daga cibiyarmu ta mai addu'a traditional medicine center. Yau cibiyar taimako ta magani ta inganta. Mai maganin gargajiya mai addu'a medicine center. Yana taimakon al'umma, ku zo kai mu ne salama. Mai addu'a medicine center.